Kana so ka san abin da wani mutum yake tunani a kanka? To ga tambaya ɗaya tak da za ka yi mashi ko za ka yi mata, wanda suna baka amsa za ka san a matsayin da suka ɗauke ka a rayuwarsu. Kuma abin burgewa shine sam mutumin ba zai fahimci abin da kake so ka sani a kansa ba, kuma amsar za ta fito ne a zahirin yadda suka ɗauke ka a zukatansu. Sai dai da sharaɗi, wannan dabarar ana amfani ne da ita sau ɗaya kacal a rayuwa akan wani mutum ko wata mata, saboda haka sai kun kiyaye. Tambayar ɗaya tak ita ce, da wani launin kala za ka iya ko za ki iya alaƙanta ni? Misali, fari, ja, kore, yelo, shuɗi, ruwan toka, kalar zinari da sauransu. Ku kiyaye fa, duk amsa ko kalar da suka faɗa, ita za ta nuna maka yadda suka ɗauke ka a cikin zukatansu. Sabida haka duk kalar da suka faɗa maka ga ma'anarta kamar haka. Ga waɗannan launuka wato kaloli har guda 13 da kuma bayanansu. Na farko, idan suka amsa maka da baƙi wato black, hakan yana nufin sun ɗauke ka a matsayin mutum mai ƙarfi, rike sirri ko zurfin ciki da kuma kwarjini. Na biyu, idan suka alaƙanta ka da farar kala wato white, hakan yana nufin sun ɗauke ka a mutum mai tsarki, zaman lafiya da kuma sauƙin kai. Na uku ita ce kala ja. Idan suka alaƙanta ka da kala ja wato red, sun alaƙanta ka da ma'ana ta ƙauna, kuzari da kuma jarumta. Na hudu ita ce kala shuɗi wato blue. Idan suka alaƙanta ka da wannan kala shuɗi wato blue, hakan na nufin mutum mai aminci, amana da kuma kwanciyar hankali. Na biyar, idan suka alaƙanta ka da kala green wato kore, hakan na nufin sun ɗauke ka a matsayin mutum mai son ci gaba, daidaito da kuma haɗin kai. Na shida, idan suka alaƙanta ka da kala rawaya wato yellow, hakan na nufin sun ɗauke ka a matsayin mutum mai ƙwazo, ƙirƙire-ƙirƙire da kuma farin ciki. Na bakwai, idan suka alaƙanta ka da kala gold wato kalar zinariya, hakan na nufin sun alaƙanta ka da dukiya, daraja da kuma nasara. Na takwas, purple wato kalar cinshin bale. Idan suka alaƙanta ka da wannan kala, hakan yana nufin sun alaƙanta ka ne da sarauta, hikima da kuma girma. Na tara, kalar fauda wato pink. Idan suka alaƙanta ka da wannan kala, suna nufin a zuciyarsu sun alaƙanta ka ne da ƙauna, kirki da kuma tausayi. Na goma, ruwan ƙasa wato brown. Idan suka alaƙanta ka da wannan kala, ai a zuciyarsu sun alaƙanta ka ne da jin daɗi, amana da kuma tabbaci. Kala ta 11 wato azurfa ko kuma silba. Idan suka alaƙanta ka da wannan kalar, hakan yana nufin sun alaƙanta ka ne da ƙyalli, kwalliya kenan, hangen nesa da kuma wato son tafiya da zamani kamar kimiyya da fasaha. Kala ta 12 ita ce ruwan toka wato grey. Idan suka alaƙanta ka da wannan kalar, hakan yana nufin a wajensu kai mutum ne mai son daidaito, mutum wanda bai son ɓangaranci, wato mutum mai son rashin ɓangaranci, sannan kuma mutum mai ƙima. Na 13 wato ita ce kalar orange, wato kalar lemo kenan. Idan suka alaƙanta ka da kalar orange, hakan yana nufin sun ɗauke ka a matsayin mutum mai kuzari, farin ciki da kuma abota. To abin da nake so ku kiyaye shine, akwai lokacin da za su iya ce maka baka amsa wato da kamar dark blue ko dark green
ko makamanci haka, wannan kaloli masu duhu. To abinda za ka yi a nan, kalar da suka faɗa ma, misali idan suka ce maka dark blue, kaga abu biyu kenan za ka ɗauka, a ma'ana biyu za ka ɗauka, haka ɗau ma'anar blue da ko ma'anar black, shine za ka haɗa a lokaci ɗaya, za su wato fitar maka da abin da shi wannan mutumin da ya baka amsa irin a yanda ya ɗauke ka a cikin zukatansa kenan. Wannan ilimi da nake maku bayani ilimi ne na color psychology, amma na baku wannan ne a takaice saboda ku samu wato kamar jagoranci ko ku samu hanya ta shiga zuciyar mutum domin ku san wato matsayi ko ku a kima ko ku a yanda ya ɗauke ku a cikin zuciyarsa, ba tare da shi kansa ya san me kake so ka sani a tattare da shi ba. Kuma kamar yadda na faɗa muku, wannan tambayar za ka yi ma mutum ne once in a lifetime, za ka yi mutum ne sau ɗaya a rayuwa. Idan ka yi mashi wannan tambaya shi kenan, ba a buƙatar kuma a zo a ƙara maimaitawa. Haka kuma kamar yadda na ce, idan suka faɗi dark blue ko dark green, sai kuma suka zo suka faɗi wani kala irin mai hasken haka, shi ma za ka iya haɗawa da farin nan na kalar da suka faɗa da kuma ita ma'anar kala ɗin, ya tashi biyu kenan. To na gode, kuna tare da Sanusi Yahuza. Duk wanda yake da sha'awar irin wannan ilimin ya ci gaba, wato ya ƙoƙari ya following ɗina a kafafen sada zumunta kamar su TikTok, Facebook, Instagram da sauransu. Kuma ina so in ji feedback ko wato bayani ko observations ɗinku.